Maximus Jauhar sun yo fice, gyaran jiki mata Jauhar ta kuce, turare na wuta ta Senegal an tantance, beauty salon na 'yan mata har da mare, fannin gyaran gashi duk gasa jere, sashin koyar da sana'u Jauhar sun kware, bridal package haɗin amarya da mare, koyan ɗinki da certificate bisa dacewa, gyaran jiki na amarya suke shiryawa, komai da ruwansa al'umma na ta yabawa, nima abba da lasdon na yau shaidawa, na gane nan ne za ku zo ku yi dawowa, garin Kano nan taro na ku iskewa, opposite Ali ku oyal za ku yi duwawa, dan amarya nan plaza barka da isowa, ko ku tuntuɓe mu nan ba hanyar sadarwa 080 5998 9898 o 0909966 669 sai kun zo garin Kano domin kwamare da 'yan mata Jauhar ta kuce.